wa ba wan kaya dawa aliya da ma ga kai na fage ga kai na kame ga komai aliya in kai mun ba mai hana wa rabbu ba za su ya hukuncin ka ne ka dayar da kowa inda kai ne ka biya nauyin salati mai sufofi wanda ba su da kaidi ganuwar lauda badar tamamu mahamudu ainu muradi asali sabon sa su kam su rike mamudi ummul wara zara wa ambatan kike karan madadi sayyidul wariya sayyidul wara garkin wali yayi amada tijani na gaishe ka ya mai dariqa na ruku baiti ya zani na dauka kausul wara bara marayuwa ta dukanta na baka ko da darai ko babu na kai ka zamto waraka maula ya sidi dan sidi abban sidi ya abayatu kai ne uwa kai ne uba kai ne dukan adaratu kai ne kake motsa mutun ana su tara hutu dan martabar in ya su maya she sa musu turtu sayyidul wariya ya sayyidul waraya annabi ya Allah karaya rayuwa ta da samma aiki a cikin ta motsi bugun numfashi na ya zamana yi ne a cikin ta rai barkon rai sakiyar rai karshe a cikin ta na tabbata ka san hakan a gare ni banda bukata gaban gaba ɗaya duniya bar rarrabe da kiyama kowa ka san mamudi ne ba mai musu da alama bayinsa ne mu shi ya damu ubangijin duka al'umma shine kadai bawa na rabbu kowa ya tada ikama sayyidul wariya sayyidul waraya annabi ya rayu rayuwa wacce rabbu ne ya raya shi da kanshi ya girmama an girmama ya fidda haƙoƙin shi bayan tara baya gyara ga duk wanda ke rabar shi ko kafiri ya sallama wa kyawu na halayen shi ikonsa ne ke juya kowa tambayo jibrilu ya hangi komai ran da yayya alkarubin ikilidu ya gane tu in wani ake ciki rabbi shi da jamilu ya aika aike kunsa ya karba a gaida kamalu sayyidul wariya ya sayyidul waraya annabi zan fada yan gamsu cewa da hanayi ya banka baki ba za ya iya ba harshe ya yi kaɗan a faɗarka nazari da yin masu gajar ta sinifi da ya banka in marka ta ke ingiza mu yardar ka ce ta yabe ka ya wanda in yana tafiya a girgije ke masa lema mala'iku ne ke masa escort wasu za su ce da alama albarmar sa ce kirkon mu duniya da ma kiyama badan sa ba da babu mu duniya babu alama sayyidul wariya ya sayyidul waraya annabi shi ne kadai Allah yake waye bugami da kirari sannan ya ce masa me yake kauna a bashi da kari komai ya darsa rabba take zai bashi tari tari kyauta ga mai kyauta ga wanda kyautarsa baya gori sarki ya nan sarki ya can ya maya san dausai ne zancen ka ne hadisi na sarkin ka kuma alqur'ani hikimar ka ce ta dorai da bayi mambarin imani zaɓin ka ne ya zaɓa wa auliya wujurbar ihsani sayyidul wariya ya sayyidul waraya
kace ta wandar da faila har muka yi rububinta waliya da samun dane Allah ya samu cikin ta sai ba ita talatin ma'aiki yayi lala cikin ta duka dai karantarwar ma'aiki ne a duk sha'aninta Allah karaya bi dumar masoyi zahirin mu da gaiba da sadi idan ya kauya kasance ru ya kasa ciba Allah kam sadan isar ljud babbar turba dan ummul wara zara wa ambatan take sa ciba sayyidul bariya ya sayyidul wara annabi sarki ya kara tabbata gun sarkin da yayi mifita Girman ubangijin mamudi ya kai a ce Allahu amaki yana cika annatuna akwai saman da basiru lallai ko sarki ya tabbata nan ga kalikin da ilahu babban tsayawa zambiya na ziyarci sheyi karimi me bani kome na roka shine ya jalin zani Ina godiya gare ka sheyi baiwa da wanga makami aramin maridin ka ne ni am shugaban ka karimi Sayyidul Bariya